salamu alaikum barin gani madinatu masu idan gani na Allah babu gunaguni cikakka birnin madani cikin ki nake so in shigo alamun ce mini in dago da baitoci na dan bugo ayi mai in zarce rago aya da tsohon saka natsuwa ina a ciki ban damuwa nishadi zai ta hawa ina kuma samun shakuwa anan ne zani ga mai gida na duka ne wata sujjada ina ta salamu ala guda na Allah ya barin nada salamu ala fokal mukam salamu ala khairul anam salamu ala babu salam salamu ala badrut tamam salamu ala nurul salam salamu ala ainun nahim salamu ala mahizun salamu ala kanzul azam salamu alayka muhammadi salamu alayka ahmadi salamu alayka muwahhidi salamu alayka mujahidi salamu alayka mubarradi na Allah babban tanadi anan ne zan yi tafakkuri da sawa ruhi jinkiri da bude kirji na furi da kunne na nayi hanzari ina sauraron bashari domin kuwa ya ce in amai sallama zai amsa bai